kaga kana zuwa daga kai sai shi ka bar kowa a gurin kawai ka buga masa wannan aka boka baka ji ba. kai da Allah subhanahu da Allah shi ke ka fuka yaɗi ni baka zo ka samu wani alayi bane To hege baki. kai kuma na dawo gare ka kana zuwa kana samun shi kana buga masa aka sakan biyar yayi yawa. What? Tafiya ta tafi. Ka gane me na gaya ma ai. Ba ban gane ba gaskiya. Wannan sai ka ce dodi minan liki. Da ka je ka same na sai in ka buga mai. Sakan biyar yayi yawa. Hey! Tafiya ta tafi. Ka ji ni ai. Kana Gaskiya boka ni ban fahimci kwanin kake. kaga abin da boka yake nufi. Idan ka samu wanda zaka buga daga kai sai shi kamar haka da boka. Kawai sai ka buga masa. Shikenan fa. Amma kada kana ta aure. Boka lafiya?